muke bikin bude shi ashe. Biredin deli a yau muke so mamaci Alhaji Inusa shi ne ya kawo deli bired a yau da shi ne ake bikin bude shi. Biredin deli a yau nake so ni mamaci Alhaji Inusa shi ne ya kawo deli bired a yau da shi ne ake bikin bude shi. Na farko Allah mamallakin mu jalala, gaban dama bai cika na yin dangulla. Magar yau ta biredi tefa yau zancilla, gida na Inusan mishi yayi mana deli bired. Biredin deli a yau muke so mamaci Alhaji Inusa shi ne ya kawo deli bired a yau da shi ne ake bikin bude shi. Biredin delin mu kun sani na daban ne, Inusan mu fahiyayi shi gaska ne. Idan dai a biredi ne fashi gwarzo ne, ku zo ga deli biredi sabo sai ku saya. Biredin deli a yau muke so mamaci Alhaji Inusa shi ne ya kawo deli bired a yau da shi ne ake bikin bude shi. Mi dokan sauti bugan na yabo mai siya, domin yau wakar biredi ce wajen tiya. Biredin mu daban yake ina muku baiti, deli na biredi yayi daban la shakka she. Biredin deli a yau muke so mamaci Alhaji Inusa shi ne ya kawo deli bired a yau da shi ne ake bikin bude shi. Za mu je gwarzon mu Inusa ka wuce shakka, ina yan bayan ka sun buga sun barka. Idan dai a biredi ne fa ba ta magarka, a yau ma kai ne ka ba mu sabon deli bired. Biredin deli a yau muke so mamaci Alhaji Inusa shi ne ya kawo deli bired a yau da shi ne ake bikin bude shi. Ka ja gaba umbi ka dawa ka shakka, ka yi riko da ilahu ba ka shirka. Wani ne yau ke budar ganin bayanka, a dole ya barka Inusa kai deli bired. Biredin deli a yau muke so mamaci Alhaji Inusa shi ne ya kawo deli bired a yau da shi ne ake bikin bude shi. Biredin deli Aliyu na san shi za ka ji. biredin deli fai daban ne malam, ga zaki laushi idan kana ce malam, ga inganci nasu ba kazanta malam. Idan daɗi ka so ka zo gundeli bired. Biredin deli a yau muke so mamaci Alhaji Inusa shi ne ya kawo deli bired a yau da shi ne ake bikin bude shi. Gari na Hadeja nan muke aikinmu, menewa namu ka zo ka ko ka samu, ka zo da kuɗinka ko babu ma ka samu. Biredin deli ana ta bayarwa don hatsi. Biredin deli a yau muke so mamaci Alhaji Inusa shi ne ya kawo deli bired a yau da shi ne ake bikin bude shi. Mai international fashi yayi muku deli, kun san dai international tana can koli. Ba ma yin aikin mu sai muna da dalili, hakan ne ya saka a yau muka yi muku deli bired. Biredin deli a yau muke so mamaci Alhaji Inusa shi ne ya kawo deli bired a yau da shi ne ake bikin bude shi. Dalili shine kuna budar inganci, dalili shine kuna budar sassauci, dalili shine ba kusan ku farci, hakan ne yayi sannadi muka yi muku daily bread.
san delibire ya ne kai tagumi abin delibire kashin mene zama ina san delibire yan matashin ya aka yi ina san delibire kai da daɗi delibire daɗi delibire daɗi delibire